a danna mana alama na subscribing wato na jan rubutun nan, sannan za a ƙararrawa ya fito ana a danna shi, a danna all din nan, sannan a danna lakin kuma a yi sharing nashi zuwa ga yan uwa almajirai baki daya. Masha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Yan uwa barkanmu da wannan lokaci insha Allah ta'ala. Bayan kwana da yawa ba a ji mu ba game da karatu da muke karambani. Naram da muke kawowa shine yau muka ce bari mu karambani dai. Mu sake kawowa bayani tagaitacce akan ɗali'i da madalubi. Don ya kamata mu dan fara dan bada hukunce tunda mun jima muna bayar da karatu daga na 1 har wajen na 26. Duk da dai sanin abubuwan bai kare ba, amma ya kamata a dinga haɗawa da hukunci. Shi yasa muka ga ya dace muka ce bari mu fara kawo hukunci. Wato hukuncin da zamu kawo shine halayyar ɗali'i da madalubi. Abun nufi anan shine tauraron ɗali'i da na 7 wato na gidan 1 wanda ya zo gidan 1 da na gidan 7 da na 7 ɗinsa. Za su iya wato tafiya daga gidansu su bayyana a wani gida. Ya insha Allah irin kamar misali sun bar gidansu, misali idan suna gidansu tamkar wato kamar mutum ne a cikin iyalansa. Ya lalle idan kuma suka je gidan biyu, in ya tauraron ya je gidan biyunsa to yana nuna kuɗinsa. Idan ukunsa ne to yana nuna wato gidan harkokinsa da yan uwansa. Idan ya je kuma wato hudunsa yana nuna me za ce makomarsa na tsakiya kenan. Idan kuma ya je 5 ɗinsa yana wato yana nuna farin cikinsa. Idan kuma ya je wato ya je 6 yana nuna abin nemansa. Idan kuma ya je 8 ɗinsa yana nuna wato idan ya je 8 ɗinsa yana nuna wato gidan ɓacin rai ne da masifa. Idan ya je 9 wato in 9 ya tafi yana nuna tafiye-tafiyensa da ɓuyansa. Idan ya je gidan 10 yana nuna mulkinsa da ɗaukakarsa. Idan ya je gidan 11 wato idan ya je gidan 11 yana nuna jin daɗinsa da borace-boracensa. Idan kuma ya faɗa gidan 12 to yana nuna adawarsa da kishinsa. Idan ya je gidan 13 yana nuna ƙoƙarinsa da shige-shigensa. Idan ya je 14 yana nuna tauraronsa da kariyarsa. Idan ya je gidan 15 wato gidan 15 ɗinsa yana nuna rinjayensa da galaba wato da gaba ɗayan kaman a ce gaba ɗayan lamarinsa, bukatansa kenan gaba ɗaya lamarinsa. Idan kuma wato gaba ɗaya lamarinsa daidai saka a gaba, sai ya hukunci da tauraron da ya zo ɗin insha Allah. Tauraron madalobinsa kenan da ya zo gidan 15 ɗin. Kuma za ku ji a karatun ba mu ambaci gidan 7 ba ko? To da mun ce ai tafiya ne halayyan tsakanin ɗali'i da madalubi. To kun ga ai ɗali'i in muka duba ai za mu ga ɗali'i na asali. Misali kausaji shine ɗali'i ko? Sannan humura ita ne madalubi. To misali kai ka sai kaga wani tauraro ya zo akan rayuwar ga kowa wani bukata naka. To sai ga wani tauraro ya yi ɗali'i, to sai ka duba madalobin shi.
kuma mun yi karatun maɗalubi a baya, wanda kowane tauraro na bakwai ɗinsa shine maɗalubinsa. Misali, Kausaji kaga maɗalubinsa humra ne, sannan wato Rahika maɗalubinsa Inkis ne, sannan Arayya maɗalubinta Nasaratul Karja ne. To haka za a duba. Misali sai Rayya ta zo gidan ɗaya, to kaga sai ka duba maɗalubinta a ƙasan shine Nasaratul Karja, ga wani gida yake, sai ka yi hukunci da haka. To idan ya je yadda muka faɗa, idan je gidan 15 ɗin sai yana nuna rinjayaransa da galaba a kan lamarin da ya sa a gaba a wannan lokaci. Idan kuma ya je gidan 16 to yana nuna ƙarshen abubuwansa masu kyau ne ko marasa kyau. To saboda hakanan anan dole mai yin nazari, wato mai yin nazarin hukunce-hukuncen ɗali'i da na maɗalubi ya dinga kula da wannan tafiyan tauraron kamar yadda yanzu muka yi bayani, insha Allah, da kuma waɗansu waton yake lura da wayannan tafiyan domin ya san cewa tafiyar nan da suka yi kyakkyawan tafiya ne ko mummuna. Kuma idan gidan da suka sauka, ma'ana gidan da suka sauka, gidan na da kyau ne ko mummunan gida, ma'ana sa'idin gida ne ko na hisin gida, insha Allah ta'ala za mu ɗan dakata anan sai mu ɗaura a na gaba insha Allah.